Fudalatu ya zaro wuka zai dau fansa a jikin zatin shugaba yana Fudalatu me ya faru ce yace ba komai ga wuka ya rike a hannunsa ya ce ba inda zai aiki da ita sai a jikin shugaba ya zama daga bayan shugaba sai shi shugaba ya kamo shi ya ce yanzu lokaci bai ba da za ka yadda sai ba sarki sai Allah ka manta da komai ya ce cewa kai idan ka zo za ka ɗaukansa a jikina sai ka yi haƙuri wannan magana an wuce ta sai idafa ƙirjinsa sai iyashe masa ƙiyayya sai zuba masa mahabba zo mu ci gaba tafiya ai shi tafiya ce kurin gaba ɗaya duk wanda yake sha'anin annabi malam ka ga tsaya wuri ɗaya ina da wuri akan wani abu to an samu matsala malam shi lamarin shugaba tafiya ce ga ta nan ila hadaratu zatil aliyati zuwa halarar zatin Allah wastibahati mamaliki kasirin min al-umam ghayrihim da hakan shugaba sai da izama duk wata masarauta a duniya yanzu tsoro suke ji ya faɗi sunansu ma ya mallake su ya halatta yanzu ba komai a cikinsu sai zikirin Allah ta hanyar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya rinjayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kuma karfafe shi da nasarar nan tasa da mumunai kuma sannan Allah ya kuma yi masa wata baiwa a Makka a Madina ana fada tsakanin kabila Ausu da Khazraju kuma an sallama har zuwa ranar kiyama ba za su shirya ba babu wata magana wani dan adam ya shirya su babu domin kaka da kakanni suka gaji kiyayyar yaki ake kullun kashe juna ake Ausu da Khazraj sai ga Sayyidul Wujud ya zo yana zuwa yace duk ku daina fada ku haɗu a guri daya suka dawo suka zama masoya dan kabila Ausu ya auri dan kabila Khazraj su da kansu suka ce wannan abun ne in nuna cewa kai annabin Allah ne yace an ba kai ba mai iya hada mu wallahi